Inna lillahi, an kama shahararren mawaƙin nan wato Auta MG Boye yana zina wato lalata da wata a wajen biki. Barka da zuwa tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kamar dai yadda kuka ji mun faɗa, an kama shahararren mawaƙin nan wato Auta MG Boye yana lalata da wata a wajen bikin da ake gudanar a jiya, inda aka gayyace shi domin ya gudanar da waka a wannan biki. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, wata jarida ne ta wallafa wannan labari, kana kuma yanzu haka ma'aikacinmu yana can domin jiyo muna gaskiyar wannan lamari. Saboda sanin kanku ne, mutane da yawa suna ɓatan ci ga wasu ko kuma wani waɗanda sun ga Allah ya ba shi ɗaukaka. Saboda haka ne ba mu tantance cewa wannan labari da gaske ne ko kuma ba da gaske ba ne. Amma dai ku biyo mu a bidiyon mu na gaba domin jin cikakken wannan rahoto, inda za mu kawo muku ko kuma in ce za mu kawo muku gaskiyar lamarin wannan zance da aka ce wannan shahararren mawaƙi wato Auta MG Boye yayi lalata da wata a wajen biki. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura.